su ban ma san me ake nufi da su ba. Kawai iyayenmu ke laƙana mana, muna ƙanana muka je tsangaya baka ma san menene ƙur'anin ba, ka haddace mafiya yawansa tun baka san shi menene ba. Lokacin kwakwalwar ta yarinta ne, ba ta da matsala a cikinta. In na je tsangaya ina yaro shekara 4 shekara 5 shekara 6, idan ina karanta surata misali watakila ina alhaqa malhaqa ko kuma ina karanta ar-rahman ko ina karanta suratul ahqaf ko suratul yasin, in na zauna kusa da duk wanda muke karatu ko ina kake karanta da yammaci ko da safiya gabanin mu tashi na haddace da duk makwabci na. Lokacin da na hada haddan qur'ani izu 15 16 17, in na zo darasu kusan kowace sura ake na iya, sai a ran mai tambaya yaushe ka karanta ne, sai ce mallam lokaci kaza last year na zauna kusa da wani ai yana yin da sai na ji na haddace ta. In zan zauna kusa da mutum 5 sai in haddace allona sai in haddace nasu, saboda kowa yana nasa ne. In na dawo a dare sai in canja wajen zama, to duk wanda na makwabce su ma sai in haddace nasu na haddace nawa, da safe ma sai in zauna kusa da wasu, to sai zama gaba ɗaya ma baka ma rubuta ba sai Allah ya sa ka haddace. Lokacin memory namu babu wani cefane a cikinsa, ba biyan school fees, babu komai. Yanzu kan ai adult education ne go. So sai mu zo sallah lokacin irin masallatan da muna kanana, in mutum ya dauko sura izu 40-30 yana yi, muna can baya kanana ba a bari mu shiga sahu, amma in yi tuntube muna baya muna ta da shi. Kuma mu wani lokacin sallah ma baka da nutsuwa cikin ta, amma in dai an yi tuntube a kullun da zaka ta da shi. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Hikimar ka wannan kawai shine waɗannan surorin kusan kowa a gaban iyayensa ya haddace. Fatiha, Qul huwa, Falaki, Nasi, so kar mu yi wasa da su, akwai alkhairi da yawa a cikin su. Kuma akwai kariya da dama. Rigakafi ne na dukkan wata fitina da za a nufe ka da shi, fitinar mutum ko aljani, Allah zai kare ka. Don haka ana karantawa salasa marar, kafa 3 da safiya, kafa 3 da maraice. Na'am.